Shahararren attajirin nan kuma ɗan siyasa mai neman takarar shugaban ƙasa a yanzu haka wato Atiku Abubakar da kuma fitaccen jarumin wasan Hausan nan wato Sarki Ali Nuhu sun yi magana akan abin da yake faruwa na kashe wadda ake zargi da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Sokoto. A jiya ne muke samun wani labari na wasu fusatattun matasa masu kishin addinin musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa sun kashe wata wadda ake zargi mai suna Deborah Yakubu wadda ake zargi da batunci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar jefe ta da dukan ta da itace da kuma kona ta bayan ta mutu. To abin da ya faru ne a WhatsApp group inda ɗaliban makarantar Shehu Shagari College of Education wadda take a garin Sokoto inda suka buɗe group domin a dinga tattaunawa tsakanin ɗaliban makarantar da yake kaso mafi rinjaye na waɗanda suke cikin wannan grup musulmai ne, kuma tabbas duk inda musulmi yake ba zai taɓa magana ɗaya biyu ba siyasa Allah ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan magana tashi, inda wannan abu ne ya ɓata wa Deborah Yakubu rai har ta fito ta bayyana cewa an buɗe wannan grup ne domin a dinga tattauna abubuwan da suka shafi makaranta ko an bada assignment ko wani abu, inda a ƙarshe ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu dai ya harzuka matasa da yawa inda ake ta wannan magana, daga nan kuma har wasu daga fusatattun matasa suka fusata da jin cewa an taba shugaban halitta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga ba za su yi kasa a guya ba, dole su je su kare janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din, inda ba su yi wata ba suka je suka farwa wannan yarinya, inda a karshe har yayi halinsa, inda Deborah Yakubu ta ce gagarin kunan da karshe kuma suka kona ta. To tun bayan faruwar wani al'amari dai mutane suka dinga tofa albarkacin bakin su, inda nan take abu ya karaɗe ko ina kafafen sada zumunta musamman Twitter, inda ake ta muhawara da mayar da martani, yayin da kaso mafi rinjaye na al'ummar kudu ma'ana kudancin Najeriya suka yi tir da faruwar wannan al'amari, inda suke neman a ɗauki mataki nemawa Deborah Yakubu hakkinta a cewar su, inda daga nan ne al'ummar arewacin Najeriya suka dinga postin da kirari da jinjina ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin nuna goyon bayan su da abin da ya faru na kare janibin Annabi Muhammad ta hanyar rubuta sallallahu alaihi wasallam a kasan dukkanin postin da kuma in za su yi postin, ma'ana in za su wallafa wani abu. To da yawa daga cikin manyan mu na arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya sun mayar da martani akan wannan abu, inda kuma mafi rinjaye na masu fada aji suka yi gum da bakin su suka yi shiru, kamar irin su shugaban kasa Muhammadu Buhari, sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran shugabannin mu na arewa har yanzu sun yi shiru ba su ce komai ba, wasu daga na kudancin Najeriya. Amma kuma akwai waɗanda suka fito suka mai da martani akan wannan abu, inda wasu sun nuna goyon bayan su, wasu kuma sun nuna rashin goyon bayan su, kamar irin su sarkin musulmi na Sokoto ya yi tir da faruwar wannan al'amari, inda ya bayyana cewa za a sa a kamo matasan da suka aikata wannan abu, inda daga nan shi ma mutane suka dinga mai da masa martani suna ta tur da Allah wade da abin nan da yi da kuma furucin da ya yi gare su. A bangaren gwamnatin jihar Sokoto ma gwamna Aminu Waziri Tambuwal shi ma dai ya yi tir da Allah wade da wannan abin da ya faru, inda yanzu haka zancen da muke muku har an sa an kama wasu wanda ake zargi. Idan muka duba ba daɗe ba a garin Jos an kama wasu musulmai wanda mabiya Sheikh Dahir Usman Bauchi wanda za su je Maulidi ko mu ce zikirin Juma'a, inda aka kama su aka kashe su kisan wulakanci, kuma an tabbatar da cewa waɗanda suka kashe sun kiristoci ne, babu wani matakin da aka ɗauka. Amma yanzu gashi a jihar Sokoto ana ta ɗaukar mataki akan waɗannan mutanen wanda suka kare mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan babban malamin na garin Sokoto jinin Sheikh Usman Dan Fodiyo wato Sheikh Bashir Ahmad Sani, wanda ake yi wa lakabi da dodon Yahudawan duniya, ya fito ya yi raddi ga sarkin musulmi akan Allah wadai da sarkin ya yi akan abin da ya faru da wacce ta yi wa fiyayyen halitta batanci, har sarkin ya bada umarni a kama waɗanda suka aikata domin ya faranta ran kafirai. Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto ya ce idan an tashi kama waɗanda suka zartar da wannan hukunci to a fara kamawa da shi, kuma idan an kama shi a kai shi kurkukun duniya wato Jupiter, a sa aljanu su yi gadinsa, bai son sake rayuwa a wannan duniya da ake cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh din ya ce dukkanin wanda ya inkari akan wannan hukunci to tabbas ya yi ridda, ya sake kalmar shahada. Allah ya ja kwanan malam, Allah ya kara masa lafiya da imani. Wannan shine abin da shehin babban malamin ya faɗa akan wannan al'amari. To a safiyar yau ne dai a shafin tararren ɗan siyasan nan kuma attajirin Najeriya nan wato Atiku Abubakar aka wallafa a shafinsa, inda bayanai suka nuna cewa an wallafa a shafin nasa ne ana tir da abin da ya faru a garin Sokoto, inda kuma Atikun ya yi kira da a zartar musu da hukunci ga waɗanda suka aikata wannan abu na kashe wannan yarinya wadda ake zarginta da batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan wallafa wannan abu ne da Atiku Abubakar ya yi, mutane suka dinga maida masa martani, inda mutane suka dinga tir da wannan furuci nashi, inda wasu suke cewa ka rasa ƙuri'a daga gare mu, ba za mu zaɓe ka ba. Wasu kuma suna cewa insha Allahu ba za ka taɓa zama shugaban ƙasa ba. Wannan al'amari ya ja hankalin Atiku Abubakar, inda nan take ya cire wannan postin ɗin da ya yi a shafin nasa na Facebook da Twitter, inda bayan ya cire